Ya kana hamma. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Barka mai kifi. Ina son kifi. Dan da ka nawa kuka so? Samarin garin na ba da mu kuka yi masu kwata-kwata mai zafi a kan ba mu kifi na 200. Ba canji ba ko? Ba canji ba ne. Ba ta wancan. Wannan. Wancan Kai kana wancan shi yana wancan. Ni ku tsaya kar ku kashe mun kasuwa. Ku yan matan yanzu masifa garin. Kai ka sake ka rena mana wayo. Mai ga maka rashin mutunci wallahi. Mun zo sayan kifi a nan ba wai mun zo ka rena mana wayo ba. Tun nawa za a ba ku? Kai, wani hayaniya nan na ta cikin a bayan nan. Sun zo siya kifi suka zo siya wayannan mutane suna so su kashe mun kasuwa. Tuntun wannan ga masifa. Wannan ba karamin dan gorau ba. Ce sun fada da Alhaji Lado. Malam ka sallame ku. Zan dawo kan ku. Kai ko malam ayaya akan ne ai ba da ga muka zo mun zo sayan kifi ba ko ka rena mana wayo. Kira ni gama wannan. Ni kan Wannan kuma matsalar ku ce ba abin da ya shafi ku ba. Ni za ku ga mu. Za ka ba man da raina. Kai ba kai sai ni ba. Ya za ka ce ba ke siyar da kifi. Nan ba mazana a kana. Dawo ta nan. To, Aiki gun ba kai sai kuna sunan nan. Ka ba mu kifi. Aku ba kana nan buran ba. Ni na ga maka ka dinga ban suna sama. Wannan. Kuma nan na ƙara kama ku. Kai ba kai sai da shi ba. ka kashe mun kasuwa. Allah kasuwa ka kashe. Na ƙara maka kasuwa ne. Ai na. Malam Shafi'u ba ruwan tsawon. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.